Sunana Abdulaziz Abdallah, ɗan Najeriya ne ni kuma haifaffen jihar Kano. To gaskiya abin da ya jawo hankali na ya sa na fara tunanin buɗe wannan channel ɗin, na yi duba da yanayin yadda abubuwa suka canja. Wato me abubuwa suka canja, kun ga rayuwar duniya kusan komai ya koma a intanet. So kuma a hasashen da na yi gaskiya mutanen bangaren irin north an mana nisa, ko in ce mostly hausawa an mana nisa. So shi ne babban abin da ya jawo hankali na ga dole ya kamata mu ba da gudunmawa wajen mu sanar da 'yan uwa da abokan arziki hanyoyi da dama wanda za su iya making money a internet. To gaskiya abin da wannan channel din zai rinka magana a kai shi ne zai rinka magana a kan irin how to make money online, ma'ana yaya za ka samu kuɗi a internet, ya za ka iya yin aiki a internet, ya za ka iya yin business a internet. So kamar yadda na gaya muku, duba da an riga an yi nisa cikin kaso mutane na duniya kaso 3, kaso 1 already kowa sun raja a kan internet, ana siye da siyarwa. Duk wani abu wanda ba ma ka tunani zaka ga zaka iya siya, zaka iya siyar da shi a internet, kamar yadda as usual zaka iya siyan abu ka siyar irin kana ganin shi physically, to haka zaka iya siya ka siyar su. Kuma bayan haka kamar yadda zaka je office ka yi aiki, haka shi ma zaka iya yin aiki a internet ka a biya ka. Wasu zaka ga suna biyan sati ne, wasu kuma za ka gani suna biyan wata ne. Kun ga muka ɗau wannan za ku ga kamar yanayin yadda ake yin aiki a zahiri kenan. So amma shi zai zama za ka yi aiki ne a internet. So bayan haka kuma akwai hanyoyi da dama wanda za ka iya making money online, wanda a hasashen da ni mutanenmu da dama ba su san yadda za su rinka irin misali na ga kwanan kuna siyan data ne kuna waye, ba su san yadda za su iya sun sai data ne instead of spending din shi a yin whatsapp ne ko irin kallon youtube video ko kuma irin games haka whatever. So shi ne na yi tunanin to bari in rinka sanar da mutane ta yaya za a yi in ka siya data ba zai zama wasted ba, za ka iya yin aiki, sannan za ka iya yin wasu abubuwan da za ka iya making money da su. Sannan bayan wannan ma akwai kaga yanzu akwai wanda suke da irin passion na game, za ka iya yin game kuma a biya ka, za ka iya yin testing apps da sauransu a biya ka. Akwai abubuwa da dama, lot of abubuwa wanda za ka iya yi, wanda na fuskanci mutanen da dama ba sa yin su, sai dai kaga suna yin whatsapp ne da sauran abubuwa haka Facebook. So even in Facebook ma ko Instagram akwai hanyoyi da dama da za ka iya yin, za ku iya making money da shi wannan. So shi ne babban abin da ya ja hankali. Eto a hasashen da ne gaskiya wannan channel din za ta kawo ci gaba masu ɗimbin tarin alfanu. Me yasa na faɗa haka? Duba da kun ga yanayin tattalin arziki na duniya yadda yake hawa yana sauka, so ga yanayin fama da rashin aikin yi da ake yi. So a wannan abubuwan da nake magana a kai za ka gani mutanen da ba su da aikin yi, all you need is a smartphone, na internet access, za ka iya yin abubuwa da dama, za ka iya ɗan samun abin nan. To gaskiya babban abin da nake tunanin zai kawo mana ci gaba abin nan, za a samu raguwar matasa marasa aikin yi, to za a samu kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne zai kawo. Babban abin da zai iya kiran mutanen Najeriya da shi shine haɗin kai, peace. Saboda duk wani al'umma da kuka gani sun ci gaba a duniya, wannan haɗin kan yana da ciki. Na farko sai mun cire maganar wai bambancin wai kai kabila wane ne, kai kabila wane ne, kai waye sai an cire wannan. So a yayin da mutane za su yi wannan tunanin cire wannan, su kawo koyi menene a ran su, ci gaban ƙasansu, ci gaban al'ummansu, to ina tunanin za a samu ci gaba matuƙa. Saboda ba zan iya tunawa cewa a lokacin da na fara tunanin zan buɗe wannan channel ɗin, akwai abokina da yake gaya min cewar wannan ai bai kamata ba in wani buɗe channel in ce ina ta wani waye, tunda akwai mutane kai ka riga ka escape, kana da yadda za ka yi, ka gano ni tuwai ka ce wani sai ka tsaya wani ɓata lokacinka kana waye. So wannan yana daga cikin abin da ya ƙara bani tunani ina kai. So ai wannan abin da yake yana daga cikin babban abin da ya ɓata mana ma ƙasarmu, saboda mutane yanzu kwata-kwata babu soyayyan juna, babu soyayyan ɗan uwansu.
So duk lokacin da zai zamto a rayuwarku kuma ba kwa soyayyar juna, ba ku sa ƙaunar junanku a gaba ba, za a samu matsaloli sosai. So shi yasa nake kira da 'yan Najeriya, please, duk wani maganan wani fada ko wani waye gaskiya ba wai jin daɗi muke ba, kuma ba fata haka muke wannan ba. Ƙarƙarin shawarar da zan iya ba mutane shine research. Menene research? Asin kai mabiyin misali addinin musulunci ne, kai mabiyin Kirista ne, so all you have to do is research. Duk abin da malamin ka ya gaya ma kawai ka ɗauke shi ka yi depending da shi cewa ai malami na ya gaya kaza, malami na ya gaya kaza, don haka malami na ba zai karya ba ko waye. All you have to do is research. In ya gaya ma wannan abu kaza, kada ba wai yana nufin ka yi research don baka yarda da shi bane. In ya gaya ma ka yi research, sannan kuma you supposed to kurinka research. In kana Christian ka rinka research a bangaren Muslim, in kana Muslim ka rinka research a bangaren Christian. So ina tunanin wannan zai kawo mana ci gaba sosai a ƙasar mu. Peace. You have to do abin da nake kira da ku researching Abdul Big Show channel. So when you search in Abdul Big Show channel, ku danna subscribe, za ku ga irin jan abin da a rubuta subscribe, akwai bell ƙararrawa kenan, sai ku danna ƙararrawa. So a nan za ku yi following ina, shi amfani wannan danna ƙararrawan za ku rinka sani a start time da na yi posting video. Insha Allah zan rinka posting video a wata so hudu. It's depend on yanayin time da nake da shi a hannu. Possibly zai iya uploading videos up to guda hudu, but it's depend on yanayin time da nake da shi a hannuna. Sannan kuma za mu rinka irin posting irin police videos haka, like irin dan nishaɗi, na irin sports haka, zan rinka posting video na sport. All you have to do is just subscribe and then click the bell icon. And if kuna jin daɗin video ɗin, ku yi thumbs up, irin ku ɗan yi liking video ɗin. So, peace.